Najeriya babu wanda ya kai ni iya kunna mashin. Mr. Rafsan zan halbe ka da bindiga ke hulan mashin dawo mai ta tafi. Ya kaga bambancin iyawa da koyo. Ne fa wasa nake yi. Ce kai shege ne. Bari ka ga yadda ake halbi yaro ka gani. Mu je zuwa sai mun wuce shi kai dai rike kawai. Sai ka to wallahi mun wuce shi mun wuce shi wallahi. Da wannan gaya maka wallahi sai ka faɗo. Wannan shi ake nufi da ƙarfin coastal power. Coastal power ƙarfin mashin, ƙarfin injin, ƙarfin rayuwa. Ku biyo ni domin amfani da coastal power. Duniya ne shi wallahi. Kun gani coastal power za ku same shi a ko'ina cikin sauƙi.